babba ne ko a gidan giya akwai babba, wanda duk ya san darajar babba bai asara ba. babba ne. Mun yi tsuntuwa zaɓin nan ba za mu sauya ba. babba ne. Nasarawa ba da har rago ce ba, babba ba fa wadda ake faɗa a kasa ba. ne. Na Laraba ba za a rago ne ba, sadauki bai kasa kare yaƙi ba. ne. Dan koyo kuma ba zai yi tuki ba, da sani na ba zan bi mai larura ba. Ba zan hau motar da babu taya ba, ni ba zan bi gadar kuma da za ta kare ba. Gwanin fita kunya na Laraba babba, ne. koli maza, sadauki to matso ka kara gida. Aminci da kai da gwamna kusa, halaccin sadauki ka ci kada. Ina son zuwanka na Laraba ka rubutu ka dinke iyaka mu gawa zai taɓa ka. Zo ne sauka kara shiri zaki, ka zo ka gyara gamar aiki. Honorable ka cika hamshaki, na Laraba masu gidan doki, gwanin mu baya yin raki. To idan ka rike tuki, wallahi za a yi mamaki. Har samu ga alkhairi ba mu bi ɗan sharri, tunda hali jari ga mu akan tsari. Na Laraba honorable ga wakilin Nasarawa, maraba jinin baiwa. Kiranka na Laraba dan baiwa, jiranka suke 'yan Nasarawa. Ku faɗi OON, sadaukin lafiya sanninka, Galadi mankiya na san barka, Tijjani Gandu ke maka waka. Baba ruwa sama ruwa kansa, baba ruwa sama ruwa kansa, kowa da makamarsa, mai tafiya ga shirin yaƙi, sadaukin lafiya honorable zaki. Mai tumuri ba su mamaki, ga katari a rike aiki, mai gona yana bidar taki, masu kuyo sabata sun duki. Yau aiki ne ya samu mai aiki, kama gida muna jiran maki. Hangen nesa sai idan niki, jirgi wani zai ma birki. Banda rago wajen shigan saki, masu kuɗi suna harin banki, ga nasarar da ta wuce loki. Honorable na Laraba zaki, babba ne ko a gidan giya akwai babba, wanda duk ya san darajar babba bai asara ba. ne. Mun yi tsuntuwa zaɓin nan ba za mu sauya ba. Nasarawa ba da har rabo ce ba, ba fa wadda ake faɗa a kasa ba. Na Laraba ba za a rago ne ba, sadauki bai kasa kare yaƙi ba. Dan koyo kuma ba zai yi tuki ba, da sani na ba zan bi mai larura ba. Ba zan hau motar da babu taya ba, ni ba zan bi gadar kuma da za ta kare ba. Gwanin fita kunya na Laraba babba, ne. koli maza, sadauki to matso ka kara gida. Aminci da kai da gwamna kusa, halaccin sadauki ka ci kada. Muna son zuwanka na Laraba ka rubutu ka dinke iyaka mu gawa zai taɓa ka. Zaune sauka kara shiri zaki, ka zo ka gyara gamar aiki. Honorable ka cika hamshaki, na Laraba masu gidan doki, gwanin mu baya yin raki. To idan ka rike tuki, wallahi za a yi mamaki. Hadarin ya taso, ga nasarar ta doso, na Laraban ya motso, ga tawagar an kwaso, na ga ruwan an yaso, ga
hikima ta feso hadarin ya taso da zafi honorable da zafi honorable da safa tafi honorable da zafi honorable da zafi kaifi zurfi honorable da zafi honorable bare gida rike gida kayo zama comfortable da zafi honorable na laraba kana gaba suna zuba honorable da zafi honorable abubakar hassan na laraba ku ce honorable da zafi honorable sadaukin lafiya ne galadi mai kiyana ne mai daraja honorable da zafi honorable dan aisha baban aisha ga hassan zub da ruwa dan masha baba ga hassan yau ni'ima za a sha wajen munira dattijan arziki baban munira ai dole mu zo biki hadarin ya taso mu gaida memba munira a bar yabo ce munira jakadiya ce munira gidauniya ce a kaduna ke ce majority leader kuma malama ce honorable na laraba ƙara shiri mu ji yau daɗi na gwamna nam sila ci gaba mai faɗi abin alfahari ga 'yan gari ba mai kaudi muna yi muku albishir mutanen nasarawa barewa ba ta gudu ta kyale duka 'ya'ya honorable na laraba na ce mu je gaba ba baya bakin hadari shi ka sabu rai da yawa buya na barayan lafiya su gwamna masu farin duba gaba dai ka wuce marga dutse mai girma wahala mai saka makiya na can hagu si dama sadaukin lafiya ku ne kuke da alfarma amana in ka rike ba za mu ga wasa ba rumfa sha shirgi ɗawainiyar jama'a kai kullum a cikin fara'a sakin fuska yayi abin sha'awa wanda duk ya san ka yabo yayi kana gyara mu'amalar ka da fita ba wai ba gida raba aiki gida raba bari dai mu bude sabon shafi na laraba raba magana ake ta babban babi gida raba ina awai a lokal gamban a kwanga gaisuwa ta musamman gida raba ɗan doma tambura mun doka na laraba raba ga karu gaisuwa mun miƙa gida raba ɗan kyan tamburan ku daban ne musa abdul wahab mutane na ne gida raba ustaz na ce amini na ne na laraba raba kiyana masu lokal gamban koko na ma a lokal gamban lafiya mun ga lokal gamban nasarawa muna da lokal gamban nasarawa egon da lokal gamban gaishe ku obi lokal gamban a gaishe ku wamba lokal gamban karshe da toto lokal gamban gida raba aiki cakulkuli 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 idan wani wallan wani cakulkuli mai ba mu zuma kada ka tsaya ka fi zumun gwangwani cakulkuli ku toho na rabin na laraba kada ka ji tsoron wani mun shirya shirin kare hari duk wahala tsanani ga soja saman soja kasan soja su ma dindini mun zo da zubi sun gani kai dai kai kyale wani shi ma ya yi koka gani kai dai nufa alkairi da karin ko tsangani ga sadauki tara yaki sadaukinmu ya riga ya shirya kona rabin ne na laraba hanya nasarawa mun san akwai soyayya mata matasan su kwai tarbiyya ba sa fada ba su nuna kiyayya gaba dai sadaukin da ba yara ki a dan lokaci za a sha mamaki excellency na laraba nan ba sai kai gaba dan kokari dai ba a kai ka ba himmata ka ba fata su ba kai ku ba mu kiɗan na laraba nasara dai na zuwa gaba Excellency na Laraba.